an tun jima mu fa mu tashi nan idan da wannan wurin saboda mu tashi mu tafi gidan ba ka bura ta ba mu abinci a gida ban ji ta fa. Hawa. Bura ta ba mu abinci a gida ba. Abin da ta faɗa kenan. Wato don kun sani da maganan abinci kenan shikenan yanzu ya zame muku. Idan ban je gona ba za ku zo kuna waye to na gaji ba zan. Abu so nawa ke zongo yau ne kai fi kika zo ki tuna tun shekaran da ya wuce banda wanda ya wuce nan fa kika zo gona yanzu mu dan idar wannan kuma ba za ki tashi mu idar ba haba ke kuma. Ba zan iya ba gaskiya. Kallon mun dan guntule wannan kuma hadar da wannan shikenan sai mu tafi fa. Ba zan iya ba na ce miki. To sai ke zauna na ruwa ni kan ba zan. To zama kan zan zauna kuwa yanzu haka ma gida zan tafi ni ba yar iska bane ni ba aiko ni an kawo ni duniya don in zo ina ta noma ba duk jiki na kai ko ina kai wai kawai mutum shi bai da abun ma ba balantana kice zai miki gege ko zai bata bai dogo ba wannan ba dogo yayi ba za ku ce ku kai ni